da Allah kar da ka juya manni baya. Mata na so da Allah kar da ka juya manni baya. So ni na yo gamo da kai kuma ba na son rabo da kai, ni da kai zan kwana in wani, so na san za ka ji ni tunda an ce kai halitta ne. Sosai kai manni marhaba da zuwa na gunka na yaba, domin nan samu yar fara wacce ba ta yi manni yaudara, samun tagaran makami ne. So na san kai ka yanta ni, haduwar mu da kai ka saita ni, barci a cikin farin ciki, tashi a cikin farin ciki, addu'a na so da Allah kar da ka juya manni baya. Tana sona ta yarda ta zama matana, ta ce ni ne muradinta, sai na ce mata kin cire tuta, daga ke ban duba mata. Yan mata ga sarauta a gidana ke na baiwa, zan baki kudi da mota, dukiyata ke na baiwa, to kin ji sarauniyata har kin zama matata. Komai kika ce kina so ni zan je in yo farauta, zan yo farauta. So kai yo lamuni na kasance tare da gimbiyar mata wacce take mani kauna, burinta ta zamto matata, dukkan yarda da amana ta na bata. Yar auta ce sannan sarauniya ce a wurin matan duniya. Ai ni ba zan bar ki ba, ba za na guje ki ba, kuma ba zan ci amanar ki ba, dan ke ce sahiba, ni da ke mu zamo kamar tsintsiya. Kar da ka juya manni baya.